wace kulwa feso kawo ba shi wannan ya fita wace kulwa muna recording fa muje ka gane tambayar me yasa wannan kulwa da saka tambaya ta farko me yasa DJ ta sa Ya'u da Audi suka harbi kulwa da dango kai za ka faɗa ko kuma ka lissafo ko in yanka ne yawa sai yake ko me yake so ka dai gaskiya ba wani tek din ne matsala ba surutun wancan gayan ko kai kasan mutum a ce ana sakin su 8:30 kawai ka ji 8:30 da minti uku kawai ka shiga bestin da amsar gabaki daya ko su san ci Allah sai sun gani da minti ai su ma shi sa sai tara a ina suka fi ɗauka tara suke sa a Facebook ɗin suka fi ɗauka a